Matar aure. Kai? Mata ta fari da kake nufi? Kwarai da gaske ita nake nufi. To bari in gaya maka. Ba naira miliyan 100 ba, ko tiriliyan 100. Kai, ko za ka tattara kuɗin duniyan nan gabaki ɗaya ka mallaka min, ba zan taɓa rabuwa da Farida ba. To idan ita ce ta ce ba ta son ka ba, ta iya yiwuwa ko kwabo ba za a bata ba. Ita da kanta za ta iya cewa ta gaji da zama da kai, tana so ta rabu da kai, kuma dole ka sake ta. Me yasa ba za ka yi tunanin hakan ba? Soyayyar da take tsakanina da Farida, bari faɗa maka ba irin wacce kake tunani ba ce. Mun riga mun gina alaƙar mu ba tun yanzu ba. Mun zama kaman hanta da jini. Mun yadda mun amince cewar za mu zauna da juna komai daɗi komai wuya, kowane irin yanayi muka samu kanmu. Kai, me yasa kake tunanin cewa a yanzu wani yanayi zai zo da Farida za ta cewar ta gaji da ni ba za ta zauna da ni ba? Me kai ka wannan tunanin? Mala Habib, duk duniya babu abin da yake ɗorewa banda ikon Allah. Ba na so ka yi asara guda biyu, ba ka da tsuntsu ba ka da tarko. Kar ka ƙi karɓan kuɗin nan, daga baya ita kuma ta ce ba ta yi, ta rabu da kai ba tare da ƙaƙari da kokobo ba. So yana son gaya ma, ko ka ƙi ko ka so, dole sai ka rabu da Farida.
lokacin da ka ɗauki mota ka ba wa matata a matsayin birthday gift, na san cewar akwai wata ɓoyayyar manufa da kake da ita tattare da yin haka. Tun wannan lokacin na shirya tsaf na zama cikin shiri domin lokaci da rana makamanciyar wannan. To bari in gaya maka, ka saurare ni sosai, ka buɗe kunnuwanka ka ji abin da zan faɗa maka. Rabuwa ta da Farida ba abu ne mai sauƙi kamar yadda kake tunani ba. Kana jina? Rabuwa ta da Farida tamkar kamar raba rai ne da gaggan jiki. Ba abu ne mai sauƙi ba. Ka sa a kanka. Mala Habibu, raba ka da Farida abu ne mai sauƙi a wajena. Da ce na yanke shawarar yin amfani da ƙarfina wajen raba ku, da tintini Farida ba matarka ba ce. To amma ba na so na yi amfani da ƙarfina. Ina so na yi amfani da tausayina da karamcina gare ka. Yadda za ka ci moriyar rabuwar ya rage maka raɗaɗin da za ka ji a ranka. Za ka samu kuɗaɗe masu yawa waɗanda za ka inganta rayuwarka, ka iya auren mace har guda 4 idan har kana da buƙatar yin haka. Na san akwai mata da yawa barcik a duniya, ko ba haka ba? To amma ni mata ta Farida ita na danka ma rayuwata, ita kuma na danka ma zuciyata. Kai bari in gaya maka, tsananin ƙauna da san da nake mata ya janyo ba na son wani ɗa namiji ma ya kalle ta, domin idan har wani namiji ya kalle ta ina jin wani raɗaɗin kallon da ya mata a cikin zuciyata. Ko ka san cewar ko da za ka tattara matan duniya ga baki ɗaya kakaf ka ce ka bani, ba zan karɓa ba? Saboda me? Saboda ni na fi son matata, har cikin ƙarƙashin zuciyata na fi son matata. Farida nan dai ita ce. Habib, Farida matan masu kuɗi ce, kai kuma talaka ne. Me yasa ka cika haɗama? Za ka riƙe matar da ba taka ba, ba ajinka ba. Ina so ka yi haƙuri. Ka saki Farida, ka rabu da ita. Ka je ka nemi mace daidai da kai, daidai da matsayinka na talaka. Ita kuma ka bari masu kuɗi su auri Farida. Kai shedan ne, kuntume mi, irin ku annoba ne a cikin mutane. Kuntume man shedan, Allah yi mana tsari da irin. Kuma bari in gaya maka, wallahi daga yau idan ka sake kira na ka kirawo ni ka zo kana min zance makamancin irin wannan da kake, wallahi sai na tona ma asiri. Domin zuwa zan sai shafi a jarida da abin da kake sai na tozarta ka. Mutumin banza, manemin matar mutane, fajiri, tur da irin ku. Young man, hold on. Ina so ka fahimce ni, ka kuma saurare ni. Karkace na ɓoye maka ban faɗa maka gaskiya ba. Dole sai ka rabu da Farida. Tilas ya zama dole. Idan kana wasi, ka je gida ka ɗauki dayari ka rubuta cewa na faɗa maka haka. Wallahi sai ka rabu da ita. Wani zai zuba da kai. Mu zuba. Da wa za ka zuba? In zuba ka zuba. Da nake so in zuba ma ka amfana.
kake ta sintiri a ɗaki? Kai kadai? Gaɓoɓi na ne gabaki ɗaya. Inda kika san ciwo suke maka so wika ka kamar lugugwita su. Haɗa kuma ka magani ne. Na sha maganin ai. Na sha. Ko ta sa ka je ka ga likita? I think I don't need to. Amma ban sani ba dai zuwa an jima haka. In yanayin na jibe mun yadda ya kamata ba sai mu je in ga likitan. Are you sure? I'm sure. I'm quite sure. Kwanta. Kuma haka ne fa. Hakan za a yi. Zan kwanta din amma bari ina ina jin na buƙatar dan bani ni kadai. Sai in kwanta din sai in gani. Ba komai. Your wish. To shi kenan, thank you. Habib. Habib. Wai lafiya Habib? Ya ruwa na ga miki jikin na ne ba na jin daɗin sa ba. To na kasa kwanciyar ba. Anya Habib. Anya ba wani abu da kake boyewa kuwa? Farida, me zan boye miki? Kin san ba wani abu da zan boye miki a rayuwar nan. Ba. Amma kuma mood ɗinka ya nuna ba haka ba. Ka faɗa min idan akwai abin da yake damu ka daina boye mai in dai ba ni ma dai so kake in shiga damuwa ba. Farida, wannan mafarki ne, wallahi mafarki mai ban tsoro. Subhanallah. Na yi mafarki da wani ƙaton mutum. Wallahi yana barazanar raba ni da ke ko ta halin kaka, ko ina so ko ba na so. To me ka faɗa masa kai a cikin mafarkin? Na ce masa bai isa ba. Na gaya masa bai isa ba. Ba wanda ya isa ba ya raba da ke. Har kuɗi ya ɗauko ba, har kuɗi ya ɗauko ibani. Na ce masa bai isa ba, na mai fata-fata na zage shi, na watsa masa kuɗinsa na tafiya ta na kyale shi. Kayi min daidai. Amma tsaya. Me yasa baka samu wani abu ka masa lahani ba? Dan naga kaman bai da hankali. Ba inda na dudduba ko ina a lokacin. Ko in ba da na san wani abu da na buga mar. Kash. Amma wallahi idan maka sake haduwa sai ya gane shayarwa ne. Da a ce mutum yana raka mutum mafarki. Da na raka kaman je mun yi yaki da shi. Saboda wannan mutumi na ga alama mugu ne. Duk wanda zai so raba ni da kai babban makiyina ne a duniya. Babban maki ma kuwa. Maki ma na ƙarshe. Kin san abin da ya gaya min wanda yake tayar min da hankali da ban tsoro kuwa. Kuma? Me faɗa maka? Wai ca yayi idan ban karɓi wannan kuɗin na rabu da ke ba, to shi zai san yadda zai ke ki rabu da ni kuma ki ji wai ba kya sona.
Kai, wannan mafarki naka ya zo da abubuwa daban-daban. Wannan kuma daga ina. Haba dai. Ya ma za a yi haka ta yi? Ni da kai ba za mu taɓa rabuwa ba har abada. Insha Allah tare za mu mutu ma saboda kar wani ya mutu ya bar wani. Ni da ke takalmin kaza. Gaskiya ka tsorata a mafarki. To ai mugu ne na gaya miki. Matar aure, matar aure, matar aure. Ni fa ba wani abin da yake damuna. Kada ku dora min lalurar da Allah bai dora min ba. Na ji wa Musa ko? Ce da Allah ku dan ba mu guri ina son zan yi magana da ita. Oke da Na ji me yake da miki ne? Me yake bata miki? Ni babu wani abin da yake bata min rai. Kawai ni lafiya ta kalau. Matsalar soyayya ko? Ni bana wata soyayya. Ka gana maka kama da wacce take kula samari? Idan na fahimce ki ba kya soyayya kwata-kwata. Ni ba abin da ya dame ni da wata soyayya, rayuwata nake yi ni kadai. To shikenan. Amma iyayenki suna nan a raye? Ni mama ta kawai na sani. Tun lokacin ina karama Allah ya wa mahaifina rasuwa. Ban fi 'yar shekara 1 a duniya ba. To ina maman naki take? Ina ruwanka da inda mahaifiyata take malam? Gani nake kamar mun zauna a unguwa ɗaya da ita. Shi ne nake ganin kamar na gane ki haka. Ni ba ni bace ba, saboda ni bana zaune tare da mahaifiyata. To amma na juwa yadda kike kamar kin yi karatu kuma ba aure kika yi ba, me zai sa a ce ba ki tare da mahaifiyarki? Ni kawai ba ruwana da ita ne. Haba na juwa, ki kuma mace ce mai hankali. Ya sa ki ce ba ruwanki da mahaifiyarki? Kana so in maka ƙarya ne? Najwa, na san dole akwai abin da yake haɗa ki da mama. Bai kamata a ce yadda kuka shaku da ita. Yau a ce kun samu irin wannan matsalar ba. Ya za a yi ba za mu samu matsala ba? Saboda ta fifita mijinta a kaina. Da a ce mahaifina yana raye, zan je in zauna a gidan wani ne. Har ya dinga wulakanta ni shi da yaransa. Su dinga mai da ni tsinanniya a wajensu. Allah sarki. Zuwa ki haƙuri haka rayuwa take. Amma insha Allah za a shawo kan matsalar. Da Allah idan kin fito je ki ce ina kira Idris. Ranka ya daɗe me za ka ce akan wannan katafaren gini naka da kake sa ran zai zama babbar cibiyar kasuwanci? To alhamdulillah rabbil alamin, ina mai matukar farin ciki da Allah ya nuna min wannan rana na ci gaba da wannan aiki. Duk da dama a baya mun ɗauko aikin sannan kuma muka ɗan samu tsaiko muka tsaye da shi. To da taimakon ubangiji yanzu za mu ci gaba da wannan aiki, kuma ina alfahari da wannan rana da cewa wannan idan aka kammala wannan aiki zai zama babban cibiyar kasuwanci na. Wannan rana ce mai ɗimbin tarihi a wajena, kuma ina alfahari da ita saboda wannan gini idan muka ƙarasa shi shine zai zama babban cibiyar kasuwanci na. A ga wanda babansu bai da mota. A ga wanda bai da PS5. A ga wanda a daidaita sahu suke zuwa. A ga wanda ba su da mota a gida. A ga wanda a daidaita sahu suke zuwa. A ga wanda ba su da mota a gida.
Oyo Allah, oyo Allah, oyo Allah. Sama shi. Oyo Allah, samu. Nan ya fashe. Ya fashe da kyau. Oyo Allah kaina. Oyo Allah. Oyo kallo. Oyo kaina. Oyo kaina. Oyo kaina. Yanzu dai malam da Allah dan annabi koyi haƙuri. A yi haƙuri abin nan. Malam Habibu, magana ta domin Allah kes ɗin ɗanka babba ne. A dalilin abin da ɗanka ya aikata sai da muka yi staff meeting. Yanzu haka muna shawarar mu kira iyayen yara mai PTA meeting saboda mu kwantar musu da hankali. Malam al'amarin har ya girmama haka? To so kake iyayen yara sai akwai kan garin yara da za su iya fasa 'ya'yansu kai? Yanzu misali idan iyaye suka ɗebe 'ya'yansu daga makarantar mu ya za mu yi kenan? Ranka daɗe ka yi haƙuri. Za mu je gida mu hukunta shi insha Allah kuma hakan ba ta sake faruwa ba. To a sanya wa maganar ruwan sanyi. Mu dai gaskiya yanzu mun ce principal ya ce mu saurare shi muke saurare. To maganar abin nan fa shine fa na farko fa. To ai shi yasa muke son ya zama karo na ƙarshe yadda ba zai ƙara fasa dan wani kai ba. Musin yaro ne mai haƙuri. Kuma ni ma maki abin da ya faru haka amma mun san matsalar saboda haka za mu maganin abu. To iyayen yaro ne sun hasala domin yanzu haka ma sun ce su lauya za su ɗauka akan fasa kan ɗansu da aka yi. Ku yi haƙuri za mu yi maganin abin amma yanzu wata shawara za ka bani tsakanin ni da kai akan maganar nan. To gaskiya dai yanzu principal ya ce zai kokari ga ya sake magana da iyayen yara amma duk da haka ka jawo ɗanka kunne kada ya sake ɗaukar makami ya ce da je ɗan wani ciwo. Wannan za a yi. Kana ji kai ko? Insha Allah. Wannan ne na farko wannan ne na ƙarshe insha Allah za kuma makunta shi abun ba zai sake faruwa ba. Allah ya kyauta. Amin amin. Mu je kai. Mocin yana ta cewa abba ka cire ni daga makarantar nan ka canja min makaranta. Wataƙila irin matsalolin da ya hango kenan suke damunsa. Wanda idan da a ce na ɗau mataki ko kuma na saurare shi a lokacin na yi abin da ake so da watakila matsalolin ko abin da ya faru yanzu ba zai faru ba. Tabbas. Kai, ni gaskiya ban yadda ba. Ba halin Muhsin ba ne abin da ya faru. Na tabbatar da cewa akwai pressure na other student. Haba, Muhsin is a good boy, kowa ya san haka. Na ci gaba da wannan aiki duk da dama a baya mun dauko aikin to amma ni yanzu ma tukunna abin da ma nake tunani ko yake ma daga hankali idan har suka ce za su ɗau matakin da suke shirin ɗauka su ce za su kore shi daga makarantar. Na tabbata hakan kuma zai zama na an samu zai haifar da gagarumin matsala saboda da wahala mu kai shi wata makaranta masu karɓe shi sakamakon irin hukuncin da suka yanke masa. Da wahala. Ranka ɗaya me yasa kake son ginin nan bayan kana da su da yawa har da kasashen ƙetare? Gaskiya ne ina da gine-gine waɗanda suka fi wannan gini da nake girma. To amma ina jin yadda nake son sa a zuciyata ba zai rasa nasaba da sunan da nake da kudirin zan sa wannan gini nawa bane. Ranka ɗaya wanda suna kenan wannan? To sunan da nake so na sa wannan gini idan ya kammala shine Farida Block. Because that name is so special to me. Mutane za su jin wace ce wannan Farida a wajenka? To a yanzu dai ba zan iya faɗa wa kowa ba, amma idan lokacin yayi tabbas za su sani.